da kauna fare rahama yayi wanda gaba ce to kamiyar da ce ton bayi kullun ya da rabi asa da sahaba ya sun duka Umar bin Annabi bin su fi har da jikin su anan yake kaunar Annabi sun sa sun rike rabi asa da wani yayi sun da kaunar Annabi tun tare sun rike naji abu da jirari su ke kun sa alhamdulillah sun su fake sha ahama ce jami anan yake shadi yali dan godi ya rike shabar rahama anan halar yake ya sake komai Annabi ya rike ka adiwani da dani yake zaka gabe ganta habani yake ai salatu ya kam ya rike su masala mu huro ko yake do ara da shiga Annabi so yake jama'a awwal halar yake hanyar zinanu na mun yake so yayi ya kun sa habani da qur'ani na da sai mun rike shehi malan sana anan yake so yayi ya kun Annabi ya rike hannaye ma shi ne ya rike so arike Muhammadu kira ya to shamala shiro fodin da baya da sallake kai mu diri ka wuce mu yabo mu ba mu bari ka wannan safani mu dan sai a cikin rufi ya ga yabi jini a cikin zuciya ya ga habar gudu jiki da duwa ya ga soyayyar kana zibi na fage don tuni ni a cikin tafiyar na dan hanya mai kyau a wurin ta ga babu kaya a cikin ta haka ya ga to dare ga mu ciki mu biya mu na ji ruwan farko sasabe a gicen wani sashen ko shuka a ke shuka mai kyau tun a idi ta ga mai kyau ko mara kyau diribi a ke in kai mai kyau ya fi nuni na ke sana shiro halar sallama ne salamu Zuwa a ga kuɗi babu shi.